It's a year of very great events. We attained our independence on the 1st of October. A ɗaya ga watan Oktoban shekarar 1960 ne Najeriya ta samu 'yancin kanta daga turawan mulkin mallaka, inda Birtaniyan ta miƙa ragamar mulki ga shugabannin Najeriya da ta ga sun cancanci su jagorance ta, inda shugaban Najeriya na farko shine sa Abubakar Tafawa Balewa, wanda ya jagoranci Najeriya a matsayin Prime Minister a wancan lokacin. Sai dai masana suna ganin cewa tun daga wancan lokacin zuwa yanzu Najeriya bata samu wani gagarumin ci gaba ba, har wasu suke kiran cewa ci gaban da Najeriya samu za a iya cewa shine na gine-gine da kuma hanyoyin sufuri, amma bangaren ilimi da tsaro za a iya cewa ba a samu wata nasara a kai ba, duba da yanayin da ake tafiya a yanzu. Shin me za ku ce game da 'yancin kan da Najeriya ta samu a yanzu? Wani ci gaba kuke ganin an samar ma ƙasar tun daga wancan lokacin zuwa yanzu?